Sultan Ummi a cikin rayuwata walla ba za na manta da ke ba. Walla ba za na manta da ke ba, Ummi a cikin zuciyata. Sultan a kullum ina yin waka ne akan so da kauna. Shin me za ya sa in guje wa masoyi wanda ke san ganina? Dukkan wanda ke zau da kimar so kaunarsa ba za na yi ba, walla ba za na yi ba. Labarin ki ya sa ni kuka Ummi, duk da ban so kan ba. Soyayya haɗe ne na Allah, tabbas ba haɗe na mutum ba. Sannan kaddara in ta zo maka kaucewa ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Ni na san lalura ta soyayya kamun ta ai babu daɗi, domin lokaci ɗai tana iya sawa zuciya ta kauɗe. Ciwon su ko an sha jikon saiwa ba za ta mar magani ba, ba za ta mar magani ba. Samun so da kauna kamar yana Ummi gaskiya maganin ba. Sultan ina ji da ke kuma har abada ba zan daina ji ba. Tunani dai akan san ki Ummi, Sultan ba zan daina yi ba, Sultan ba zan daina yi ba. Ummi ki sani zuciyata ta yi nutso cikin so da kauna. Ko da wata ran za ki dawo, ai kaunar kina nan a raina. Har abada tunani na soyayyar ki a zuciya zan bari ba, a zuciya zan bari ba. Duka abin da zan ce da ke Ummi ba zai wuce haƙuri ba, domin wanda duk ya rike haƙuri wata rana zai kirkari ba. Da dama in ta zo ta wuce ai dawowa ba za ta kuma ba, ai ba za ta kuma ba. Ummi a cikin rayuwata walla ba za na manta da ke ba. Walla ba za na manta da ke ba, Ummi a cikin zuciyata.